mutanen da ya halatta kai gulman su a duniya mutum 7 ne kadai, ai mutum 6 su ka wannan kai gulman su yanda kake so. Wal qadhu laysa bi gibatin fi sittatin mutazallimin, idan mutum ya zalunce ka, duk wanda ya ci kudin ki ya halatta ki faɗa abin ki baya nan, ai wani mugu ne ya ki biya ni kudi na, wani ya zalunce ni, wani ya mun kaza, ko ke mijinki ya miki duka na zalunci ki je ki faɗa, ko wani ya zalunce ki a wani abu sai ki ga zai zalunci wani ma, wannan ya halatta. Shi da an zalunce ka don Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Mutazallibin wa mu'arrifin, da wanda yake bayani akan wani don a gane shi, wannan ma ba gulma bane. Kana magana akan wani, akwai wanda shi baya so a ce masa shi baki ne, ya so a ce shi fari ne, kana ce shi baki ransa zai baci. Ke ko wance bakan nan sai kina so a gane ta, in kin ce fara ba za a gane ta ba, amma a gabanta ne sai dai ki ce fara, to sai kika ce baka don a gane ta, wannan ba cin nama bane. Shine mu'arrif, ko ka faɗi suna na wani abu nasa, na wani aibi da yake da shi, ko wani ciwo da yake da shi, saboda a gane shi, ba saboda kana kaskantar da shi ba, kana yi ne don a gane shi, don in baka faɗi wannan ba za a gane shi. Kun fahimci wannan ya halatta. Wa muhaddiri, da wanda yazo zai yi wa wani nasiha akan wane don kar ya fada tarkon wancan, wani dan damfara ne, dan fuwan nan ne, wane in ya ci bashin mutane guduwa yake, wane in aka bashi aure yana aure saki, to wannan ana tambaye ka sai ka faɗa. Wane yana dukan mata, baka annabi ya faɗa ba, yace karki aure wane yana dukan mata, ai ba cin naman sai yake ba, yana hazzara ta ne don kar ta yi. Haka duk wanda aka tambaye shi shawara akan wane yana son neman aure, me za ku ce akan shi, to ka faɗi gaskiya kawai, wannan ba cin nama bane. Wane gaskiya akwai matsala, ya auri wance, kin ji yadda suka kare, ya auri wance yadda suka kare, wance ma tana can a ciki yadda ke ga kurciya a keji haka take, sai ki faɗa abin idan gaskiya ne. Liman ai zai sa ku gyara, in ba a faɗan irin wannan zai sa mutum ya je ta yin abin da ya ga dama. Wa muhaddiri, sannan kuma wali muzhirin fiskan, da wanda yake bayyana fasikanci a fili, dama fasiki ne, ko baka faɗa ma kowa ya sani, sai ka faɗa kana magana wani da abin da yake yi, kai wani Allah ya shirye shi, wayannan irin mutanen banza, yanzu akan titi kana kaza, to wanda duk a fili yake yi don ka faɗa ma ko baka faɗa ma dama yana yi kuma kowa ya sani, wannan shi babu laifi, saboda ana so a kare mutuncin mai mutunci ne. Wanda kuma dama bai da mutunci sai ka faɗa dama bai da mutunci. Nawa kenan? 4. Wa mustafti, da wanda ya zo neman fatawa, wanda ya zo neman fatawa ma ya halatta ya faɗi komi. Idan kika zo neman fatawa akan mijinki ya miki abu kaza, ai kina gulmansa ne tunda baya wurin, amma tunda fatawa kika zo nema ya halatta. Ba mata suka zo su ce ba annabi sallallahu alaihi wasallam mijinmu ya mana kaza, mijinmu baya bada cefane, mijinmu yana kaza, mijinmu yana kaza, wannan tambayar ai kamar gulmansa suke yi, amma ya halatta saboda ta yadda zaki nemi fatawa ne. Sai abu na ƙarshe, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkar, na 6 kenan, wanda yake neman taimako domin a hana wani wata tsiyar da yake, kamar ka je ka yi report ba 'yan sanda, ai da ka zo kana faɗa gulmansa kake, ya halatta. Ina suspecting cewa a gidan tuwanan nan mun ga ana ta shiga da motoci, akwai tsammanin cewa kidnappers ne a gidan, akwai tsammanin cewa yan yahoo boys, kun ga wasu alamomi da suke nunawa, sai ku je ku kai kara don a zo a kawar da mugun iri, wannan ya halatta. Kuna fahimta? Yawwa. Ko ɓarawo ya zo ya wuce a nan da gudu, kai sai ka ganshi ya je kuma ya zo ya waske ya shigo cikin mutane, sai ka cewa wani wancan din shi yayi satan, wannan ai kana yi ne don a kama a kwata wani haƙi, to wannan ya halatta. Mutum nawa kenan? 6. Waɗannan su don kai gulman su ba kai gulma ba, amma in ban da su to kowa ya kiyaye.